Makabtar nishadi. Sunan labarinmu na yau ina so naga kowa yana yi. Wani bawan Allah ne je gurin cin abinci wato restaurant, ya samu guri ya zauna ya kwala wa mai abincin kira sannan ya ce, ke mai abinci ya hada min plate na dabo biyu sannan ki hada wa kowa da ke nan gurin na dabo uku saboda idan ina cin abinci ina so in ga kowa yana duk mutanen da ke gurin sai suka fara godiya. Ita kuma mai restaurant ta fara zuba tana kawo kowa nasa. kai masha Allah alhamdulillah. Bayan mutumin ya gama cinye abincin sai ya ce, da kyawu mai abinci a kawo min lemo na 500 mai sanyi domin an tawa makoshina sannan ki ba kowa da ke nan gurin na 1000 saboda ina so ga kowa yana sha a lokacin da ni ma nake sha. Lalle yau akwai shagali. ba tare da wani ɓata lokaci ba mai sayar da abincin ta gaba da kawo kowa da kowa kayan Gaskiya kai na musamman. bayan mutumin ya gama tsaf ya wata doguwar gyatsa Alhamdulillah. sannan ya ce, Yawwa, mai restaurant ka amma receipt na biya kuɗi na sannan kika yi kowa receipt ya biya kuɗin sa saboda idan ina biyan kuɗi na ina son ga kowa yana biyan nasa. nan fa mutanen wannan guri suka hausa ne suka fara cewa wannan mutumin ya rena musu hankali. Kai, kwaran ko mutumin nan yare na mana hankali. Ya subhanallah, wannan wani irin sakarcin banza ne. Dole musu bin. Wayyo lana, wayyo lana, wayyo lana. Karan dukan da aka lakaɗa masa. Makabtar nishadi.